Ina? Zan je in sayar da wannan ƙuri'ar tawa. To yanzu na hana ki. Ni kuma ba zan zo in tada kwan kayan mutanen da ba su san mutuncin mu ba su san kiman mu ba. Wanda in ka je ka shawuya ka bi layin zaben ka zabe su daga su sai ƴaƴan su suke tattarawa su su baka cikin wahala. Sai bayan shekara hudu za su zo su kuma dawowa suna raba miki omo da gishiri. Ina faɗa miki kina ba zai to ba zai yi ba. Ba in da za ki kuma. Wallahi sai na siyar. Me yake faruwa? Mala? Me yake tafiya ne? Ka ji mun wannan yarinyar mana? Eh. Wai wani wani sai ta sai da ƙuri'ar ta ƴancin ta? Kai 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 kai. Wannan ai ganganci zaki. Kai kin isa ki sayar mun da ƴanci ni zaki sayar ai. ƴanci? Kai sanin ƴancin naka suka yi? Ba su san ƴancin ka ba. Da sun san ƴancin ka ba za su ci ba su tafi da sai bayan shekara hudu su kuma dawowa. Ke wannan shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ba irin wancan shugabannin bane na baya. Wanda in suka ɗebi kuɗaɗen mu za su tara su su kai su kasashen ƙetare. Idan ya zan ƴancin naka me yayi maka? Yawwa to saurare niki ji. Mai girma Baba Buhari tinga ya gyara tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa shi. Sannan ya hana cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Sannan mutumin nan ya shirya ya ce zai gyara Najeriya air. Air? Me kuma air? Jirgin sama, tashar jirgin sama inda za a rika sufuri da ta sama. To ba sai ka mun a gargajiyance ba ka cire mun tasha. To sannan kuma mutumin nan ya ce zai gyara a Jakuta. A Jakuta? Menene kuma ita a Jakuta? Masana'anta ce ta ƙere-ƙere wanda shugabanninmu na baya marasa kishin ƙasa suka batta ta lalace. To shi kuma zai ce zai dawo da martabarta. Ko ba haka ba za a ci gaba da aiki kuma za a ɗebi matasa aiki wanda za su rika aiki a ƙarƙashin wannan masana'anta. Ga lantarki awa 24 ya ba ƙarshen fanka amma yanzu ba. Ga ilimi, bunƙasa ilimi. Sannan kuma uwa uba tsaro. Sai tabbatar da tsaro a ƙasar nan a kashi 100 mutumin nan ya kawar da 99 daga ciki ya gyara. Sannan ga yasan River Niger. Rijiya ce River Niger da za a yashe ta? Tasha ce ta jirgin ruwa da ake sauke kaya ko na ƙasar waje ko na gida a ɗauka a kai ƙasar waje. Ina nan an fara ma. Ga tashar jirgin ƙasa. Yanzu haka ya ma fara aiki. Idan za ki tafiya daga wannan jihar taki zuwa wata jiha zaki shiga jirgin ƙasar nan hankalinki kwance. Ga tsaro, ga gudu, ga sauki kuma. A kai ki duk inda kike so. To, na duke tsohon ciniki kowa ya zo duniya kai tarar. Noma. Noma. Da kiwo. Duk bai basu a baya ba. Saboda haka idan kin tabbata ki ni na haife ki. To, ki zaɓi mutumin nan shekara ta 2019 ya ɗora ayyukan alherin da ya fara ya ƙarasa mana. Na yadda. Kuma na gamsu da hujjojinka, ƙuri'anka, ƴancinka. Kada ku sai da ƙuri'arku, ƙuri'arku, ƴancinku. A shekara ta 2019 ku zaɓi Muhammadu Buhari a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Wannan saƙo ne daga Alhaji Nasiru Dano, ɗan amanar Dutse.